wallahi kowa san wani agaje da kuma za a ci kunya ba la haula wala quwwata illa billah da musharif a garin maraba nasara state tare da wannan garin mai martaba injiniya ya sule ko plus din masha Allah kuma an yi an gaba kai na alona arewa da musharif na alona arewa ibolan gawo kai da shadona a gangare haka nake son dan dambe dan tashe ba wanda zai ture sai ranar asabar da lahadi ba Allah ka sire ma dan dambe mai ture ranar lahadi kawai dan dambe da ke ture ranar lahadi Allah ka tona mai asiri shi dan sheki ya ranar wahala bai ture sai ranar dadi ba Allah saka ka ture a kwabe ka in ka ji haushi da kai nake yi duk wanda aka buge ni ba kan buhu aka buge mutum za a zagaya saboda in dai ga mutum na gudu a dan tsoro ne ka sai da kafa kai kuna ne a'a namiji bai cin namiji wallahi wuta ta ci ta shi da dambe a'a kai Allah ji kai shagon mada wallahi ta dina da shagon mada ke da dan fara kuma yanzu za a yi ta kare in hannu ne in kuma dan ba za a yi dambe wallahi kada arewa ka samu horo fito kenan a fita kuma su karhi ne wallahi duk wanda ya samu kowa ya san a banda harbin gura ba banda harbin gura ya ma bayani a tsaya a yan kallo idan Allah ya kai ranar lari garkuwar kulmora ba sa ba ibola ku shirya kai ku yana labari kowa ya abin da zai iya kowa ya abin da ya iya shi ke ana cikin da baba kowa zaka sanin mutum ni zan zagaya don na masu zagaya ne Allah bayya ana mana sunan nan bayya na masu zagaya yaro mana shi Musa ka daina to kai buga yi waka ni wa fa iya ne kai la hawla wala quwwata illa billah dogo sharif ali na arewa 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 dogo sharif wallahi mun tare da zai tafi kasana zai je police ga dan sanda mai kama wani dan sanda kura musu dambe autan balangada na rage da Allah an buge ka da safe sanda hawaye na yanzu ba in ka yadda an buge ka yanzu autan balangada sai dan ba kullum mota ka tafi ka buge mu autan matsala ta hankali na ya dawo me kake so a baka kudi ni ma sunan fito ne ma kai dambe wallahi ka dambe لا حول ولا قوة إلا بالله أو تبكنا أو تبلغنا أو تبايشا أو تبلغنا أو تبكنا دي أو تبكنا كاي أنا أو تبكنا هذا وين كنت أو تبكنا ني jiya ma ya ga kudi ya ga kudi ya ga saurin أو تبكنا
don Allah autan makana ga autan balangada ya yi tuwon dusa autan balangada autan na Aisha kai autan makana ka san wannan dabba fa kun dade kuna yi ta mari kyau tana maka ta yake ta shagar la hawla wala quwwata illa billah sana aiki rage da wahala tana bato la hawla wala quwwata yace rana ya kare rana ya tafi wai na dogon sharif ni ban ga dogon sharif ba dogon sharif kai hada ma dogon sharif Allah ya yi mana saboda kare lalace wallahi hada shi da wannan nan Hello, 1 2. Hayau. Na balangara autan makana na balangara autan makana aliyan kallo ya ai magana wato jamus ne daga marabanyan ya kuma wannan dambe kuma an yi dambe yau
an ce kun yi maja, an ce ganin cewa ku kun kasa buja ma kun kasa buge a wajen Aisha, yau sai kuka yi maja da kudu, wai ana ganin cewa kuna ganin cewa za ku kawo wajen Aisha. To ya wannan batu na ku na maja. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kungiyoyin dambe daga Gurmada zuwa Jamus zuwa Kudawa, ina ma kowa fatan alkhairi, ina kowa kyakkyawan zato. Da farko mai magana Haruna dan kasa mai gwari, discipline officer na Jamus Zalla na kasa baki daya. Mu duk wanda ya san ka'idar dambe, idan ya bude baki ya ce Jamus tana baja da kudu, ya kawo soki burutsan zance. Na farko duk Gurmadan da ke Najeriya ya san bai da abokin damba in ba Jamus ba. Ya sani, ya san wannan ajiyayya ce. To da aka yi maja, wane ne tashi ya je neman raba taimako a cikin jama'a? A kama na mutum ɗaya wanda ya bashi wani taimako a cikin fili. Wannan labari ne. Ita soyayya a zuciya take. A duk lokacin da ɗan dambe ya zama mutumin kirki, ya mutunta kansa, bai rasa masoya a gefe ukun nan. Tsakanin kudu da Jamus abokan gaba ne na kin ƙara a dambe. Amma yau sai aka ga kun haɗe har kuna ba juna shawara. To alal misali yanzu bari baka labarin wani abu. Kaman Alasra da ɗakin gari na je yana soki bulutsu, yana kawo zancen labarin abin da ba kan hanya. Ya ce ya ga ana maja. Idan maja ce tsakanin Kudawa da Gurmada, wane ne suke yin maja? A kawo mana wanda duniya ta san suna yin maja, a kawo mana gefe guda. Ni dai ina da masanin akwai group din da zaka ji ana kiran Kudu Mada. Hada sunan akai da wannan da wannan. Mu labari ne za a ce mana, mu muna kawo wata labarin, sai dai a mana zance irin na san zuciya, in dai har za a ce mun yi maja da Kudawa. Soyayyar Rabe dai akwai mutanen da suna jama'a suna son Rabe, iyakar ta kenan. Kuma dan damba dai yana ba dan damba shawara, ba tsoro bane. Gashi wannan yaron Alhaji ya harun hayyan da zai faɗi. To zai a faɗi yayi an yi a faɗi, amma kuma gashi ba a yi ba. mai zuwa an hada shi da yaron ka. Ba a yi ba. Kana da wani albishir cewa lallai zai faɗi. Ba a yi ba. Duk abin da za a faɗa a ce an yi ya faɗi, ba a yi ba. Dalili, mu muna da yakinin ba a yi wa Allah dole. Mu muka san ba a yi wa Allah dole, saboda mu muka yi 'yan damban da suka shekara 4 shekara 6 suna tsaye ba su dafa ƙasa ba. Duk irin jidalin da za a ɗauko a buga sun gagara faɗuwa, mu muka san ba a yi wa Allah dole a harkar sana'ar dambe. Ko ba gaskiya ba? Wannan wani ɗan lokaci ne yake yi, tunda wannan mu har yanzu ba za mu sa 'yan damba ba, dan mun ga zaman shi a gida guda. Ka gane, mun ga zaman shi a gida guda, ba mu taɓa ganin shi a gidan damban da ya kai 5 ko 6 ba, saboda ga ba mu sa lissafin 'yan damba ba. Dan damban da zai fita ya tafi can shine zai mana kirarin cewa na zaga ban faɗi ba. Alhaji Haruna, yanzu wannan albishir za ka yi wa 'yan kallo? Yanzu albishir da nake wa 'yan dambe da kungiyoyin nan gaba ɗaya guda 3, ba zan cika baki in ce ga wani abu ba, amma ina da yakinin cewa a'a, ai shi Aminu mai anguwa zai iya yiwa akwai wani abin da ya tanada wanda yana da yakinin zai iya faruwa, amma mun san al'amarin Allah sai Allah, dan ba za a yi mai dole a cikin ikon mulkin sa ba, amma muna da yakinin cewa a duri zuwa rafi. Akwai tabbaci wannan karin wasan Aisha zai dafa? Ina da yakini in Allah ya so. Amin da alfarma.